najikewa. Lagos kyau ga kudiri, aiki da gudu da yawa, amma zuciyata tana kewararewa ta gaske. Iska mai tsafta, shimfidar gasa kyakkyawa, mutane masu sauƙi suna dari da karimci mai yawa. Kwarmata na zuwa, yana da wani tunani mai dare ranar da muka caka, muna dariya da soyayya. Yau ina jikewa, ina son komawa gida. Arewa najikewa sosai. Arewa najikewa, gida ne mafi dari. Iska tsafta, shimfida kyau, mutane masu dari. Mu haɗu mu yi aiki mu sakar hafa. Arewa ta jikewa. Arewa ta jikewa. Mu haɗu mu yi kyau mu sakar fafa. Arewa Lagos yana da kudidi amma da hayaniya da damuwa. Arewa muna da salo, muna da kwanciya da hankali. Mutane suna gaisuwa da dariya, suna jafa kono da kyauta. Allah ya saka wa masu kutarawa, ya hukunta su da azaba. Har matan yana busa, yana da wada busun nogani. Yara rana da muke zaune a wajen da shin bishiya da datti. Yanzu lokaci yayi mu tashi, mu haɗu mu yi gaba. Dukkan mutane arewa masu kyau, ku zo mu sake gyara arewa. Arewa najikewa.